da kake jin haushi ya shiga mota? Mai sa ran zai shiga aljanna kake jin haushi ya sa riga mai kyau? Ka ba san me kake yi kuwa? Da kun sa rena malamai hankali, riga sai an ba shi kyauta, sai alhaji hannun rigarsa duk agogo ya cinye nan, gwiwar ya cinye nan, sai ya ce wannan fa ta iso layin su malam, sai a ce aje a kai mashi. Shi ko malam a kai mashi ya ce Allah ya saka da alheri, ya kai wa tela a face nan, a gyara nan, a gyara nan. Ran juma'a in ya sako alhaji yana zaune cikin fada, malam ya zo ya gaisuwa, sai ya wuce alhaji tunzire dariya, ya ce na yi mamaki sanda na ba ma da rigar nan ban ɗauka zai iya ɗauke ta ba, kaga yadda ya ɗauke ta tsaf. Kai malam an kawo ba riga da daddare ka ɗauka ba wanda ya sani. Allah karka jarrabe mu da irin wannan rayuwa. Da ka kuwa aure za a bada, yarinya sai an ga wata yan musaka yan gurguwa tana tafiya tana haka, tana upside, tana up and down, sai a ce a wannan ai ta malamai ce, ta Allah ya isa. Saurara ka ji, idan baka sani mu ba zaune gari banza bane, muna da sana'a. In baka sani baka je ka tambaya ka ji, mu ba zaune gari banza bane, ba 'yan Allah ya baku mu samu bane, muna da sana'a. Rigunan da kaga muna ɗinkawa sana'a muke yi, gidajen da kaga muna ginawa sana'a muke yi. Je Gombe ka bincika in baka sani ba, je nemi sakatare na Ibrahim Baba Suleiman, director social media a Gombe. Kawai a kowane wata ina biyan ma'aikaci albashi sama da ma'aikaci 200 wa'inda nake biya albashi a ƙarƙashi na suke cin abinci, sama da ma'aikaci 200. Ba maganar shugaba Balalau ake ba. Ba zaune gari banza ba ne, muna da sana'a. Islam ya yarda da kowa zai yi sana'a ya nemi abin da zai ce, mu ma mu yi mu nemi abin da za mu ci. Wannan na haska maka kaɗan ne, ba sana'a ɗaya ko biyu muke yi ba, ba uku ba. Kai ɗan tsumburburi, kai ne kake zaman banza, zaman kashe wando. Shi yasa da kaga malami da mota, abin da za ka yi tunanin ruwa shi akwai mamu ya sayar. Da kaga malami da riga, abin da za ka yi tunanin shi kenan ya je ya sayar da jama'a ya samu riga, saboda kai ɗan zaman kashe wando ne. To ba haka muke ba. Sannan maganar da ka faɗa cewa wai mun rubuta estimate na ƙarya mun kai wa Atiku Abubakar mai girma wazirin Adamawa, wai don ya bada kuɗi. Ƙarya kake yi. Tun da muka zo duniya ba mu taɓa rubuta layi ɗaya wa mai girma wazirin Adamawa don ya ɗauki kuɗi ya bamu ba, ba mu taɓa ba. In ka ce mun taɓa, ka kawo takardar. In ka ce mu ko ba za ka gwada mana ba, za ka gwada wa kotu. Kotu za ta sa ka nemo takardar. Sannan estimate din na me? Mun rubuta wazirin Adamawa estimate na me? Me za mu yi mishi da muka rubuta estimate din dan a babu? Na me estimate din? Ni na san wallahi ba a bakin wazirin Adamawa ka ji wannan magana ba. Wallahi wazirin Adamawa ba zai faɗa ba, dan ya san ba a yi wannan ba. Wanda ya ɗauke ka kwangila shi ya baka labari. Kai ko baka san dan iska ne dan uwanka ba, ka kama ka rike. Ka zo ka hau kan mimbari, kuma kai da kana cewa wannan mimbarin Annabi Muhammadu ne, kana faɗan magana akan mimbarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya da hika akwai kawo shi inda ba ka sake gardamar kokowa. Kawo munafiki, kawo idan akwai.
ƙarya ne, mun wuce nan. Kai baka ma san musu waye ba, kai baka san musu waye ba. Da ka san musu waye ne wannan hauka ma da ba za ka yi shi ba. Maganar ka ta mun je wajen Tinubu mun ci kuɗi a wajen Tinubu, don Allah zo ka gaya mana kuɗin da Tinubu ya bamu. Zo gwada mana kuɗin da Tinubu ya bamu. Na san Tinubu ya zo taron buɗe masallacinmu, taron buɗe masallacinmu ran da suka zo da shugaban ƙasa, ya zo taron buɗe masallacinmu. Da wuya a ce an yi wata ɗaya ko wata biyu bai zo masallacinmu ya yi sallah ba. In bai zo ba za ka ga kashin mataimakinsa ya zo ya yi sallah. Amma je ka bincika in suka zo suka yi sallah, faɗi kwandalar da suke ajewa in za su tafi. Faɗi kwandalar da suke ajewa. Faɗi kwandalar. Ƙara ma shi Tinubu zan ce aikin masallacinmu ya bada gudunmuwa, amma nan ma sai da aikin ya zo ƙarshe. Ita ma bata taka kara ta karya ba. Kuma ba mu ya ba gudunmuwar masallaci ce baya. Sai dai ko kwandala ka ɗauka ka bamu za mu gaya wa duniya ka bada. Wanda bai bada ba ban ce bai bada ba. To faɗa mana wajen wane ne muka je neman kuɗi? Wajen wa? Ta ina? Duk aikace-aikacen da muka yi da na'am, launcin da muka yi na gina university, Tinubu ya aika da gudunmuwan naira miliyan 10. Abin da ground breaking na gina university. Amma san da ya bamu miliyan 10, akwai mutumin da a wurin ya bamu miliyan 500. Kenan idan akwai wanda za mu biya wa bukata saboda kuɗi, wanda ya bada gudunmuwar miliyan 10 wa university za mu ba, ko wanda ya bada miliyan 500. To wanda ya bada miliyan 500 din ba ma dan siyasa bane, dan kasuwa ne. Dan kasuwa ne. Abin da yasa kuka ji ina gaya muku wannan magana, na fara haska muku tun yanzu, ba karewa za ta yi ba, gobe ma wani zai fito. Wallahi kowa muna jiran sa ga fili ga mai doki. Duk abin da ka sani a kanmu, fito ka faɗa wa duniya. In ka rufa mana asiri Allah ya isa. Ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta wazi, ƙungiya ce ta da'awa, kuma duk ɗan Izala ya san me yake a Izala. Ai ba Sheikh Balalo ne shugaban Izala da farko ba, ko shi ne? Kamin shi ya yi shugabanni a baya ko ba yi su ba? Ci gaban da shugaba Balalo ya kawo ƙungiyar Izala, wa ya kawo 1/10 sa a shugabannin baya? Waye? Ai wannan roƙe-roƙen da kake hange, Sheikh Balalo shi ya kawo ƙarshen sa a ƙungiyar Izala. Wai sai gashi wai mun haɗu da Ibrahim Ɗahiru Bauchi a Makka saboda neman duniya. An je wajen ƙaura gwamnan Bauchi. Kaji wawa, hoto ne ya gani a social media. Ga ƙaura gwamnan Bauchi, ga shugaba Balalau, gani, ga Ibrahim Sheikh Ɗahiru Bauchi, ana rama Nasiru Gwandu yana wurin da wasu mutane da yawa. Hoton da ya gani shine hujjarsa. Ga mu mun je mun haɗu da Ibrahim Ɗahiru Bauchi bayan na zazzagi babansa, amma mun tafi wajen ƙaura neman kuɗi. Ai shi ƙaura gwamnan Bauchi yana nan da ransa, bai mutu ba. Ba mu muka je inda yake ba, shi ne ya taso ya zo inda muke. Nan inda ka gani shemar Sheikh Abdullahi Balalau ce da Kabiru Gombe. Ɗakin mu ne wurin.
mai girma ƙauren Bauchi duk sanda ya je aikin hajji in mun je Mina sai ya baro shemarsa ya ɗebo tawaga sai ya zo ya gaida shugaba saboda girmamawa. Wallahi shugaba bai taɓa tashi ya taka inda shemarsa take ba zai bari ba. Zai ce ku malamanmu ne dole mu girmama ku, ni zan taso da jama'a ta yanzu, kuma in ya zo ya zauna ya fira kwana biyu da za mu yi a Mina, in Allah ya yarda zai zo sau ɗaya ko ya zo sau biyu. Ya kake so bai iya zo mu kore shi dan kare dan tasha? Sheikh Ibrahim Ɗahiru Bauchi har da bambance-bambancen fahimta da muke da su da 'yan ɗariƙu da sauransu a Najeriya. A Najeriya kuma akwai baƙaƙen arna da muke zama tare da su. Ƙarya nake. Akwai matsalar da za ta taso ko mun ƙi ko mun so sai mun haɗu da su mu magance matsalar da waɗannan baƙaƙen za su ƙirƙiro mana. Bayan mun gama sallama su sannan kowa ya gane gidan uban shi. Amma dole ne bamu da zaɓin wannan. Wannan laifi ne. Shi Sheikh Ibrahim Ɗahiru Bauchi shi ya taso ya kawo shugaba ziyara. Shi ya taso ya zo. Da ya kawo shugaba ziyara kuma ya ce shugaba kai nake so ka sama mun ɗaki a nan tent A nake so in zauna. Shugaba ya tada Alaramma Nasiru Gwandu da ɗansa, babban ɗansa dan ɗan yayansa ne, Abbas, da Ibrahim Baba Suleiman, ya ce maza ku je ku duba min duk ɗaki da ake da shi empty a nan. Yanzu Alaramma ya ce har suke karfe 1:30 suna neman ɗaki kafin su samu. Shema Amina na dare sannan aka zo aka kai shi, ya ce shugaba na gode. Wannan abu da ya gawa shugaba, girmama shugaba ya ko wulakar da shugaba ya. Shi shugaba da ya ji daɗi ya sa aka ba shi masauki, girmama shi ya ko wulakar shi. Yanzu a wannan abin da aka yi, abin ban sha'awa ne ko abin kyama ne aka yi. To amma wannan ɗan tsumburburin maƙiyin Allah da manzo, saboda buƙatar iyayen 'yan siyasa sun bai da shi sakarai, ya zo yana magana akan abin da bai ma san me ake ba. Sheikh Ibrahim Ɗahiru Bauchi yana nan da je ka tambaye shi gaje. Shi ya kawo shugaba ziyara a masa ko mu ne muka je. Gwamnan Bauchi yana nan da ransa, je tambaye shi gaje. Shi ya kawo shugaba ziyara ko shugaba da ya je inda yake. Kai ka san wa ake cewa Sheikh Abdullahi Balalau? An ce maka sauran yunwa na irin ka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana so yi wa bawa ni'ima ya ga alamun ni'imar a jikinsa. Bari in tambaye ka da Allah, riguna da muke ta ɗinkawa yau gani da sabuwar riga, an jima ka gani da wata, gobe ka gani da wata, idan tara su nake akwai ɗakin da zai iya ɗauke riguna na a shekara? Ya ake da su? Wuta muke sawa mu ƙona? Wallahi bayin Allah muke ba sadaka. Bai yi sadaka da riga ba, yi sadaka riga 100 a shekara. Bayin Allah kuma nake baiwa. Saboda Allah ya bada ikon da zai yi. Kai kuma dan busasshe ci gaba da zama da ƴan jallabiyar ka. Allah ya barka haka har zuwa ranar tashin alkiyama. Idan kai malamin hadisi ne, je ka karanta kissar Amirul Mu'minina fil hadis Al-Hafiz wane ne Al-Hafiz a wajen malaman hadisi? Shine Ibn Hajar Al-Asqalani. Je ka karanta Kitabul Ilm na Shehu Malami Ibn Usaymin, Ibn Taymiyyah wannan zamanin. Allah ka lullube kabarinsa da rahama.
ya kawo kissar Ibn Hajar sanda yake alƙali. In zai je kotu, mota da tafi kowace tsada sai sarakuna suke hawa a lokacin shine a yi amalanke, a sa dawakai guda biyu su riƙe jan amalanken, a ɗaura kujera a sa lema ya zauna a kai. Ita ce mota tafi kowace tsada, ita yake hawa. Idan zai je ofis, shigar da yake in ka kalle shi dole baka shawa. Sun ci abinci, sun yi kiba, sun yi tumbi, ita bushewa daga har zuwa ran tashin alkiyama. Amma idan ka ga mun ci haramun, kira muka mana wa'azi. Muna da wannan haƙƙin. Sai wani bai hude, irin hude. Ta bai hudan ɗan black market ne. Ko san ɗan black market kuma ko yanzu ya riga sa dugun ko? To ta nan yake zuwa ya wuce. Kawai wannan bai hude da Ibn Hajar ya zo zai wuce sai tare shi. Da suka gasa ya ce kai ba malamin Allah ba ne. Ɗan busasshe saurara ka ce. Ba malamin Allah ba ne. Ibn Hajar ya ce saboda bai kace ni ba malamin Allah ba ne. Ya ce to sai ran annabi ku yayi ƙarya. Ya ce annabi mu baya ƙarya. Ya ce to annabin ku ya ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkuku mai imani ne a jannar kafiri. Kai ka ce ga ka mai imani ne ko mu ganka a kurkuku. Kana hawa abun hawa irin na sarakuna, kana sa riga irin ta sarakuna. Kana cin abinci mai kyau kayan bulbul. Ni kuma lokacin mun dan wuta mai kuma ga mai aljanna da kyan nake karyawa. Ibn Hajar ya ce annabi gaskiya faɗa, kai ne baka fahimci hadisin ba. Ya ce menene ma'ana hadisin? Ya ce kaga duk jin daɗin da nake ya ce an kwatanta da jin daɗin da Allah zai bani a aljanna, to yanzu kaman gidan kurkuku nake, sai an je aljanna ka ga ikon Allah. Kai kuma haka duk bakauye nan da kake sha? Ya ce ya ce an kwatanta da babba kaka da za a yi wutar jahannama, to yanzu a aljanna kake, jira ka mutu nan za ka ga wutar. Yana farin wannan ya kama hanya ya wuce. Munafikin Allah, kaga wannan jin daɗin da muke yi in an kwatanta da abinda Allah zai bamu a lahira in Allah ya karbi aikin mu, yanzu kamar muna zaune a gidan kurkuku ne. Kai kuma dan busasshe, kaga wahalar da kake sha da wannan baka hasara taka, in an kwatanta da azabar da Allah zai maka in baka tuba ba, to yanzu cikin aljanna kake daɗi kake ji, dan busasshe kira sai an danna ka kabari. In kai malamin fiqh ne, je ka duba rayuwar Imam Malik. Wa ya gaya maka duk malamai talakawa ne? Wa ya gaya maka har a cikin annabawa akwai masu arziki? Har a cikin annabawa akwai sarakuna? Amma idan kaga mun sauka hanya, mun je mun bi wata hanya da Allah ya haramta, za mu nemi duniya, kana da haƙƙin kai mana nasiha. Amma kar ka tuhume mu don mu muka ji daɗi da abin da baka san ya haka muka samu shi ba. Idan ka yi haka ka fita daga hurumin ka, baka da wannan yanci. Kasan na ɗaya, ku jira na biyu, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tasbita. Ya Allah zai musu yin aiki da wa'azi. Wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima. Ya Allah zai kara musu da shi. Wa lahadainahum siratan mustaqima. Kitabuhu misk. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.